Niger Hausa TV 24. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana kuna sauraro na ni ne Ismail daga wannan tasha kai tsaye Sahafi Niger Hausa TV 24. Labari da muke da shi a yanzu daga birnin Agadez na nuni da cewa hukumar birnin ta fitar da sabbin dokoki masu tsauri ga masu adaidaita sahu domin karfafa abin da ya shafi tsaro na yankin Sahel. Yanzu mazauna birnin Agadez su sani cewa akwai abubuwa guda uku da suka zamo dole ga masu adaidaita su kasance suna a kai da kuma waɗanda suke hawa adaidaita. Na ɗaya shine dole ne kowane mai adaidaita ya tabbatar da cewa ya yi rijista a hukumance. Na biyu kuma dole a sanya rigar aiki a yayin lokacin da ake aiki. Na uku kuma dole kowane abin hawa ya kasance yana da lambar shaida a bayyane. To amma ga gargaɗin da yake tafe a wannan doka a hukumance, wa'adin da aka kwasan ma wannan doka shine kwana 15 kacal. An fada lissafin daga ranar 4 ga watan Mayu shekara ta 2026. Wannan na nufin cewa duk wanda bai kammala rajista ba da sanya lamba da kuma kayan aiki har ranar 19 ga watan Mayu ta gabato, to ya sani cewa zai fuskanci hukunci mai tsanani daga hukuma, har ma ya yi sanadiyar kwace abin da yake tamaka da shi na adaidaita. Muna kira ga dukkanin masu adaidaita na birnin Agadez da su gaggauta bin wannan umarni don gudun fadawa tarkon doka, kuma ga masu hawa adaidaitan su ma su tabbatar da cewa duk wani adaidaitar da za su hawa su tabbatar da cewa ya cika wannan ka'idodin. Wannan labari ne da yake zo muku daga birnin Agadez daga tashar nan tamu da kuka sani wadda ake ce ma Sahafi Niger Hausa 24. Muna sanar da yan uwa idan wannan labari ya burge ku, kuna iya danna mana alama kararrawa, zai iya ba ku damar lokacin da muka saki bidiyo zai zo muku a daidai lokacin da muka sake ta. Kuma muna sanar da yan uwa cewa ku dauki wannan bidiyo ku yi fartashe zuwa ga yan uwa domin dukkanin jama'a da suke birnin Agadez su sani cewa wannan doka bata koye masa ba, ga sanan ta fito a fili. Sahafi Niger Hausa 24 TV.